in ka kai shekara 10 baka gama primary school ba alaji akwai matsala. Kai shekara 20 baka gama secondary school ba akwai matsala. Kai shekara 30 baka gama university. To primary din ma in za su je sai je su je su sha kwaya a gun su dawo. Saboda haka ba ilimi ba karatu duk inda ka je kwaya. Duk inda ka je kwaya. Kowaye kwaya. Kowa na kukan kwaya. Maza kwaya, mata kwaya. Manya kwaya, yara kwaya, kowa na kuka. Ba wanda baya kukan kwaya. To alhamdulillah mun fara tun da dewa mai kamar wata ɗaya ko biyu muna wannan mun kama ina ji yanzu mun kama mutane sun fi 100 da wanda muka kai kotu da wanda muka kai NDLEA ga sunan ba iya karatata to amma duk da haka mu ba mu gamsu ba domin bai fi jigo wanda ake kira dealer wanda su suke kawa kwayoyin har yanzu ba mu kama ba ko muna so mu kama su buri mu kama su kan bishiya ce ka sare ka share ka sare rassa ba abun da kai domin rassan zai su sake tohowa in kana son kashe bishiya daga ƙasa zaka sare ka tone jijiyoyin to shikenan bishiya ta mutu to duk irin kamin da muke in ba mu kama ainihin masu kawo ƙwayar nan ba muna bata lokacin mu ne kuma muna yau daren to mu abunda muke so kuma muna roƙon ku don Allah ku taimaka mana kowa ne ne inda yana sai da kwaya don Allah ku faɗa mana kuma ku ce mana kule mu kuma zamu ce ku cas kowa ne ne zamu kama shi bi iznillah saboda haka ina kira gare mu don Allah don annabi mu haɗa kai mu yaƙi wannan kwayan masu sai da wan ai ba ba yan sama jannati bane yan sama jannatin ne mu ma muna zuwa sama jannati saboda haka ko ina suke ku fad